Illolin da 'yan matanmu suke tsintar kansu a gurin karɓar kuɗin samari. Kai dai biyo mu ka ga full shirin. Kai dai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Hausa Medium, tasha al'umma. So mata su gane shine maza ba ATM ɗinku bane. Maza ba mutane bane da suke da kuɗi a ajiye sai dai a zara a ɗauka a baku babu tunani. Kuɗin nan zuwa ake a nemo su. Kuɗin nan wahala gare su wurin nema. Kai ko da ma a ce mutum bai wahala ya same su, ko da ma a ce mutum kazamin kuɗi gare shi. Abin da nake so mata mu gane shi ne, daga lokacin da ka tambayi namiji abu, ka roƙi namiji abu, to shi ma sai ya karɓo na abu rinki. Mun ga cases da yawa irin wa'annan da ke kina son abin hannun shi, amma kuma ke idan ya juyo ya ce zai karɓi wani abu rinki sai abin ya ringa baki mamaki. Ta yaya yau ke ce ba ni kaza, gobe ba ni kaza, jibi ba ni kaza, gabata ba ni kaza, citta ba ni kaza. Sai ki tunani shi ma ba zai dawo ya karɓa ba? Abin da muke so mu gane shine akwai 'yan arziki wanda za su ringa baki. Amma ba mutuncin ki bane ki zauna ki ringa tsotsan mutum ɗaya ko kuma wasu ki ga sai ku ga sun tara maza biyar, maza hudu, maza biyar, maza uku, yau ki karɓa wurin wancan, gobe ki karɓa wurin wannan, jibi ki karɓa wurin wancan, kuma dukkan su ba wanda kike da niyyar aure, ko kuma cikin su kin san cewa dukkan su ba wanda zai aure ki. Ba ni kaza, tambaya dai ba ma kujin kunya fi sabilillah. Abun yana da kunya ai. Aikin kenan. Yawa ashobi, gobe maman mu ba ta lahiya, jibi an kwantar da kaza asibiti, gata zan sayi kaza, citta gidanmu kaza, ga masoro wancan kaza, bani da kati, bani da kaza. Tambayan nan ba ta muku yawa? Ni kan ina jin ko da miji gare ka ringa mishi wannan tambayoyin, kana tambayar kuɗi akai haka, to wallahi tala ba za a zauna lahiya ba. Kai kanka ma wannan ɗinka mutuncinka da kimanka baka jin zahin shi, baka jin kunya. Tambaya dai to wai ran da yazo karban nashi fa, in kuma yazo karban abu gurin ki sai ki zo ku fara kuka, ku kuma ku fara zagi. In dai kana kwadai, in dai kana karba, to wallahi akwai ranar da shi ma zai zo ya karba. Idan baka san namiji ne ka da lalata, idan kana son ka kare kima ka kare wannan mutuncin kanka, to shine har sai mun kama kanmu mun bar tambayar mutanen nan kuɗi. Ko kuma maza kuma ku kuma a gare ku mata ba wannan bane, ba yan bebin roba bane, ba abun wulakantawa bane. Mata ba abu ne da ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Mata ba abun wulakantawa bane. Mata ba abu ne da za ku ringa kallon su kaman objects a yi amfani da su a wurgar da su ba. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai matan kirki, saboda akwai wa'anda su kuma halin su ke da duk macen da suka gani sun riga sun maida ta, sun yi painting ɗinta red, sun maida ta yadda suka ga haka suke tunanin bi take. To akwai mata na kirki, akwai matan da ba 'yan iska ba, akwai matan da ba bin ku suke saboda kuɗin ku ba, akwai mata masu mutunci da suke kare mutuncinsu. Dan Allah da annabin ban lalata 'ya'yan mutane. Idan ka ga baka iya badawa, kar ka bada. Abinda kai ma dan wani shi za a yi manaka. Abinda kai ma kanwar wani shi za a yi manaka. Abinda nake so mu gane, ko kuma in ka ce baka iya bari, duk lokacin da ka so yin lalata da ɗiyar wani, a kullum ina faɗin wannan, kuma na taɓa bidiyo na faɗi wannan, kai tunanin wa'anda ka bari gida. Idan baka da yaya ko ƴan uwa, ka yi tunanin aunty ɗinka. Idan baka da ƴaƴa, kai tunanin ƴaƴanka. In baka da ƴaƴan kuma kai tunanin kannanka da ka bari ko cousins ɗinka. Da su ne fa, ka ringa imaginin fuskar su. In kana so ka bari za ka iya bari. Babu abin da mutum zai zo ya ce he's helpless. Mu ba wulakanta mata. Mata kuma maza ba ATM machines bane. Maza ba baitul maliya bane. Maza ba wuri bane da aka je aka aje sai dai a zaro kuɗi a bada. In kuna son ku kare mutuncin ku, wannan koke-koken da kuke yi, to ku bar tambayar sa abin da baya da kai, baya da gado, baya da kan gado.
Allah ya sa mu gane. An yi inviting ina in yi magana an gayyace ni in yi magana a wani program akan abuse inda ake yi yawan shan kayan mata da ake da kayan maza. To sai na ce na yi deciding bari in yi wannan guntun video din saboda in kawo awareness mana. Ni ba likita bace, ni ba wannan bace, ba kwararriya bace akan wannan abubuwan shaye-shayen kayan mata da kuma ban studying effect ɗinsu ba. Bari in ce muku ku bari ko ka ku bari. Ni ba zan iya cewa a bari ba, amma abu kaɗai da zan iya cewa shine dan Allah mu ringa shan su in moderation, mu ringa san su daidai yanda ya kamata. Ban san ko masu badawan suna faɗin yanda ya kamata ba. Kai wanda ya taba sha, wanda ya saba sha, idan ya sha ya san yanda in ya sha quantity kaza zai mishi kaza, ya san wanda in ya sha haka zai maka kaza. Muna ganin mata da yawa da suke yawan shan abin nan daga ƙarshe za su zo su fita suna neman maza a waje, daga ƙarshe za su zo ko kuma suna complain suna cewa mazan su ba su gamsar da su. Muna ganin mata da yawa da maza da yawa da suke shan abin nan da za su ga za su wahalar da matansu, za su haukace, za su zo su fita suna da waje suna da mata 2 ko 3 da suka aje wasa musamman saboda irin wannan abun. To ka gani akwai wasu da za a iya cewa kila halitta ce aka yi musu, amma kai da kanka ka je ka ɗauki abin da zai tada maka hankali, ka sha shi kuma ma maimakon ka sha shi daidai yadda ya kamata, ka je ka sha shi har yayi yawa yana kokarin ya shiga hakkin wani. Babu kyau. Dan Allah dan annabi mu gyara, da Allah dan annabi mu fahimta cewa irin abubuwan nan ana shan su ne ba wai na hauka ba. Ba a ce kan ku sha ba, ba zan ce kada a sha ba, amma a sha su na daidai hankali, daidai jikinka, daidai abin da jikinka ke iya ɗauka, daidai abin da kasancewa ba za ka cuci wani ba, kai ma ba za ka cutar da kanka ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu fahimta. Ina ɗaya daga cikin mutanen da kullum suna son cire zarafin mutane ko kuma suna son wani abubuwan da ba su daidai ba, ko kuma kullum kuna neman abubuwan da ku ta neman abubuwan da mutane ba su daidai ba, kuna kokarin fito musu shi, kuna kokarin tona musu asiri, kuna kokarin gwada ma duniya cewa wannan bai yi daidai ba ko wancan bai yi daidai ba. To ya kamata ku saurari bidiyo na har zuwa ƙarshe. Abin da yake gwada ga mutane masu yin irin haka shine akwai matsala a tattare da ku. Abin da yake gwadawa a irin mutane masu yin haka shine kana da matsala da kai kake kokarin danne ta don ka gwada cewa wani ya fi ka. Abin da nake son mu gane shine a duk lokacin da kake kokarin tona ma wani asiri, naka asirin kai ma yana kan tonuwa. A duk lokacin da kake kokarin ka gwada wani bai iya ba, a duk lokacin da kake kokarin cin zarafin wani, kai ma naka cin zarafin yana nan zuwa. Idan gyara mutum ke son yi, dukkan mun san yadda ake zuwa gyara. A bayan fage ake koma a gyara, ba cikin mutane ba. A bayan fage ake zuwa a yi ma mutum magana, a lokacin ne kuma cikin tafsassan murya, cikin yadda zai gane, ba cikin cin zarafi ba. Amma duk lokacin da ka lura cewa kana kokarin ka tona ma wani asiri, ko kuma kana kokarin ka buɗe wani abu da aka rufe, ko kuma kana kokarin ka gwada wani bai iya ba kai ka iya, to akwai matsala a tattare da kai. Ina son mu gane haka. Ga mai hankali, a lokacin da kake kokarin tona ma wani, ko a lokacin da kake kokarin faɗin laihin wani, to mai hankali zai gane cewa to akwai matsala a wani guri. Kafin ka tona ma wani asiri, ko kafin ka ci wani zarafi, ko kuma kafin ka gwada wani bai iya ba, ka tambayi kanka, kai komai ne ka iya? Kai ba ka yi mistake? Komai kake yi daidai? Idan ba haka ba, idan ba komai kake yi daidai ba, sai ka tambayi kanka to ina ne kai za ka gyara? Sai ka ɗan gyara halinka. Maimakon shi ka ci mishi zarafi, kai sai ka ce to tunda ni ma ban cika 10 ba, bari in kokari in gyara ɗan kurakuran da zan iya gyarawa, maimakon shi in ci mishi zarafi. Saboda a duk lokacin da kake kokarin tona ma wani asiri, mutane da yawa suna yin haka ne saboda suna ta tasu matsalar, ko suna kokarin su gwada na wani don su zo su ji daɗi, yana ɗan kawo musu ɗan temporary kwanciyar hankali, sai su ga ai ba su kaɗai ba ne, ai wancan ma ya ne. To abin da nake so mu sani shine babu wanda ya cika 10, babu kuma wanda bai mistake, babu wanda bai yi ba daidai ba, babu wanda komai rayuwar shi tafiya take daidai. A yanda kai ma kake ganin wani yayi maka, kai ma kana nan kana yi ma wani. Gara mu kula, gara mu gyara, a kullum mu ringa neman abubuwan da za mu samu mu taimaka ma kanmu kafin mu kokarin mu ce za mu lalata na wani. Da abin da kaga wani yayi, in kai baka yin irin shi to kai ma kana yin naka daban. Akwai wasu da zaka ga suna kokarin sun riga sun yi judging, sun ce wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta. Abu kuma a rufe yake, ba wanda ya sani, kai dan adam ne, shi dan adam ne. Ba mu san waye dan aljanna ba, ba mu san waye dan wuta ba. So saboda haka ni da shawara ce gare mu,
idan za mu bari mu bari, in za mu gyara mu gyara, wanda kuma ya ji ba zai iya ba babu damuwa, amma dai shawara ce. Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu sa'a. Na gode. To kamar yadda kuka ji wato wannan sakonni na Hajiya Jidda, babu shakka sai dai a ce mata Allah ya saka mata da alheri, duba da irin a koda yaushe yanda ta saba take kawo nasiha da kuma fargar da maza da mata akan wasu halayya ko wasu abubuwa na rayuwarsu wanda ya kamata a ce sun kiyaye su. Inda a kwanaki wani bidiyo da Hajiya Jidda ta yi wanda take bayanin masturbation, bi ma'ana mazan da suke biya wa kansu bukata da kankin kansu ko kuma matan da suke biya wa kansu bukata da kankin kansu ta hanyar jawo wa kansu sha'awa da hannu. Babu shakka wannan abubuwan ta yi bayani sosai irin cututtukan da yake haifarwa, kuma jama'a sun ji daɗin wannan bidiyo sosai saboda abu ne wanda wasu ba su san illarsa ba, amma sai da ta zo ta faɗa. To haka zalika kamar yadda Hajiya Jidda yau ta yi magana, dukkan wata budurwa ta kiyayi tambayar saurayinta ban kuɗin kaza ban kuɗin kaza. To fa muddin kira mai wannan irin tambayoyin ba zai ɗauke ki da daraja ba zai ɗauke ki da mutunci ba, zai ɗauka cewar abin hannunsa kawai kike so ba shi kike so ba. Duk namijin da ke haka iya wannan abun ne ko mu ci iya wannan tunanin ne zai zo ransa, shi ma tafi zai ce tabbas wataran za ki iya barinsa, saboda in dai mace tana wannan karɓe-karɓen an san dalilin da yasa take karɓe-karɓen, saboda ba san ka take da aure ba. Shi ma kuma sai ya buƙaci wani abun a tattare da ki wanda zai lalata maki rayuwarki. Irin waɗannan abubuwa ne suke faruwa, da haka mata ku kiyaye. Idan misali mutum da kankin kansa ya ɗauki kyauta ya baki, wannan ba laifi ba ne, amma idan ya ɗauki kyautar ya baki, ki tabbatar cewar an san a gidanku ya baki kyautar. Bi ma'ana wane ya ɗau kyauta ya baki ta kuɗi, idan kika nuna a gida wane ne ya bani, to irin yanayin kyautar iyayenki sun fi ki sanin abin da ke tafiya, za su iya gano cewar dan Allah ya baki ko kuma a'a ba dan Allah ya baki ba. Kuma shi kansa ki nuna mai cewar za ki gaya wa iyayenki ya baki, shi kansa in dai mutum ne na gari hakan zai mai daɗi ya ji cewar za ki faɗa ya baki kyauta a gida. Amma in dai ba mutum ne na gari ba, to zai ji ɗarɗar, zai iya ma hana ki gaya wa iyayenki, domin shi aniyarsa ya baki ne don ya jawo ki a jikinsa ya lalata rayuwarki. Kina faɗa iyayenki da sun ji irin wannan za su gane. Da fatan dai Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya saka Hajiya Jidda da alkhairi.